To assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a ga jawabin shugaban ƙasa wanda ya ce zai yi yau da safen nan ta Lahadi. Ku saurara ku ji gashi nan da yaren Hausa. 'Yan uwana 'yan Najeriya, ina magana ne da ku a yau cikin alhini, tare da ƙoƙarin sauke nauyin da ke wuyana cikin gaggawa. Hakan na faruwa ne saboda sanin irin tashe-tashen hankula da zanga-zangar da aka yi a wasu jihohinmu ta haifar. Wani abin takaicin shine da aka samu tarin haziƙan matasanmu na Najeriya cikin zanga-zangar waɗanda ba su da wani buri ko mafarki sai na ganin an samu ci gaba mai kyau da ɗorewa a ƙasarmu. Na ji ciwon irin asarar rayuka da aka yi a wasu jihohi irin su Borno da Jigawa da Kano da Kaduna da dai sauransu, da ɓarnata dukiyoyin jama'a a wasu jihohin, kai har ma da yadda aka riƙa wawushe manyan kantuna da shaguna. Saɓanin alkawarin da masu shirya zanga-zangar suka yi cewa zanga-zangar za ta kasance cikin lumana a faɗin ƙasarmu. Mu sani, rushe kadarori babu abin da zai haifar sai mayar da mu baya a matsayinmu na al'umma. Domin kuwa, da ɗan abin da muke riritawa za a sake amfani wajen sake gina abin da aka rusa. Ina miƙa ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu a yayin zanga-zangar. Ina so mu sani cewa dole ne mu daina amfani da zubar da jini da tashin hankali da barna a matsayin hanyar neman biyan bukata. A matsayina na shugaban wannan ƙasa, wajibi ne a kaina na in tabbatar da doka da zaman lafiya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ɗora min alhakin hakan, kuma na amince da cewa zan kare rayuka da dukiyoyin kowane ɗan ƙasa. Don haka gwamnatinmu ba za ta saka ido ta bar wasu tsiraru masu ɓoyayyar manufa ta siyasa su wargaza wannan ƙasa mai albarka ba. A wannan yanayi da ake ciki, ina ba masu shirya wannan zanga-zangar da ma masu yin ta umarni da su dakatar da duk wata zanga-zanga, su maye gurbinta da buɗe ƙofar tattaunawa da sulhu, wanda a koda yaushe ƙofa ta a buɗe take ga hakan. Najeriya na buƙatar dukkanmu baki ɗaya ne a halin yanzu. Tana so mu haɗa kai ba tare da la'akari da bambancin shekaru, jam'iyya, ƙabila, addini ko rarrabuwar kawuna ba. Mu haɗa kai wajen gyara makomarmu a matsayinmu na ƙasa. Ga waɗanda suka yi amfani da wannan yanayi da bai dace ba don yin barazana ga kowane ɓangare na ƙasar nan, ina gargaɗinsu da cewa doka za ta riske su. Sabuwar Najeriya da muke rajin ginawa ba ta tanadi wani mahalli wa ƙabilanci ko barazana ga wani ba. Dimokuraɗiyyarmu za ta ci gaba ne kawai idan muka mutunta haƙƙin kowane ɗan Najeriya da tsarin mulki ya bashi. Ina kira ga hukumomin tsaro da su yi amfani da hanyar da ta dace wajen ci gaba da tabbatar da doka da oda, tare da bayar da cikakken tsaro ga rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa da ba su ji ba kuma ba su gani ba. ƙudirina a game da ƙasarmu shine samar da ƙasa mai adalci da wadata, inda kowane mutum zai ci moriyar zaman lafiya, 'yanci da rayuwa mai ma'ana da shugabanci na gari, bisa turbar gaskiya da riƙon amanar al'ummar Najeriya. Kuma ta hanyar dimokuraɗiyya ne kaɗai za a iya samar da hakan. Shekaru da dama tattalin arzikinmu ya kasance mai rauni kuma ya shiga tsaka mai wuya sakamakon riƙon sakainar kashin da ya fuskanta, wanda ya dakushe ci gabanmu. A shekara guda da ta wuce ne muka tabbatar da cewa ƙasarmu kuma a bar ƙaunarmu Najeriya ta kai matsayin da ba za mu iya ci gaba da yin amfani da hanyoyin magance matsaloli na wucin gadi ba, domin magance matsalolin da suka daɗe suna ci mana tuwo a ƙwarya, da ƙoƙarin ceto gobenmu da ta zuriyarmu da ba a haifa ba. Na tsinci kaina a matsayin wanda ba shi da zaɓin da ya wuce ya ɗauki matakin da ya dace ko mira raɗaɗinsa. Don haka na cire tallafin man fetur da kuma kawar da tsarin musayar kudaden waje da yawa waɗanda suka haifar da tsaiko da cikas ga tsarin tattalin arzikin ƙasarmu da ci gabanta. Waɗannan matakai da na ɗauka sun toshe duk wata ribar da 'yan fasakori da masu yi wa ƙasarmu zagon ƙasa suke samu. Haka kuma sun toshe tallafin da muka baiwa ƙasashen da ke makwabtaka da mu na a sai da rai a nemo suna, da tuni kafin mu farga sun mayar da tattalin arzikin mu kashin baya. Waɗannan matakai da na ɗauka sun zama dole ne muddin
muna son sauyawa tattalin arzikinmu sheka daga maras amfanarmu zuwa mai mana amfani. Na yarda hakan zai haifar min da ƙalubale, amma ina tabbatar muku cewa na shirya fuskantar kowane irin ƙalubale muddin zai samar da kyakkyawan shugabanci ga al'ummar Najeriya. A cikin watanni 14 da suka gabata, gwamnatinmu ta samu gagarumar nasara wajen sake gina ginshiƙin tattalin arzikinmu da zai ciyar da yau da gobenmu gaba, wato cikin wadata. Misali, a ɓangaren kuɗaɗen shiga kaɗai, jimillar kuɗaɗen shiga na gwamnati ya riɓanya ninki 2, inda ya kai sama da naira tiriliyan 9.1 a rabin farkon shekarar 2024 idan aka kwatanta da rabin farkon shekarar 2023. Wannan ya biyo bayan ƙoƙarin da muke yi na toshe duk wata kafa da dukiyar Najeriya ke bi kuma take zirarewa, da bullo da dabarun sarrafa albarkatu da tattara kuɗaɗe ta hanyar ƙirƙire-ƙirƙire ba tare da an ɗora wa mutane nauyin hakan ba. Sannan a hankali, yawan aiki yana ƙaruwa tare da samar da wasu hanyoyin fitar da wasu albarkatun da ba na man fetur ba. Mun ƙara haɓaka hanyoyin cin gajiyar sabbin damammaki da sabon yanayin tattalin arzikinmu ke samarwa. ‘Yan uwana maza da mata, tafiya fa ta soma nisa. Mun baro lokacin da ƙasarmu ke kashe kaso 97 cikin 100 na duk kuɗaɗen shigar da take samu wajen biyan bashi. Mun iso inda a yanzu kashi 68 cikin 100 ne ke tafiya a biyan bashi. Wannan nasarar an same ta ne cikin watanni 13 kacal. Mun biya haƙoƙin musayar kuɗaɗe na ƙasashen waje da suka daskare a kan tattalin arzikinmu na kusan dala biliyan 5 ba tare da hakan ta kawo tsaiko a tsare-tsarenmu ba. Wannan ya ba mu ƙarin 'yancin sarrafa kuɗaɗenmu ta inda a yanzu za mu kashe ƙarin kuɗi a kan ku 'yan ƙasarmu, musamman a fannin tallafawa muhimman ayyukan zamantakewa kamar ilimi da kiwon lafiya. Kazalika hakan ya sa jihohinku da ƙananan hukumomi sun sami mafi girman kaso na kuɗi da ba a taɓa samun irinsa a tarihin ƙasarmu daga asusun tarayya ba. Mun kuma ƙaddamar da manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa a faɗin ƙasar nan, kuma muna ci gaba da kammala ayyukan da muka gada da ke da mahimmanci ga tattalin arzikinmu, waɗanda suka haɗa da samar da manyan hanyoyi, gadoji, layin dogo, wutar lantarki da matatun mai da iskar gas. Idan muka duba ayyukan babbar hanyar Legas zuwa Kalaba da babbar hanyar Sokoto zuwa Badagry, za mu ga cewa za su buɗe wa jihohi 16 hanyoyin hulɗar ci gaban tattalin arzikin junansu da samar da ayyukan yi da haɓaka tattalin arziki ta hanyar kasuwanci, yawon buɗe ido da musayar al'adu. Masana'antar man fetur da iskar gas ɗinmu da ke durƙushewa a baya ta kama hanyar sake farfaɗowa sakamakon sauye-sauyen da na samar a watan Mayun 2024 don magance gibin da ke cikin dokar masana'antar man fetur. A watan da ya gabata, mun ƙara yawan man da muke haƙowa zuwa ganga miliyan 1.6 a kowace rana, kuma kadarorinmu na iskar gas na samun kulawar da ya kamata. Masu saka hannun jari suna dawowa. Tuni muka shaida sanya hannun jari kai tsaye daga ƙasashen waje har guda 2 na sama da dala miliyan 500 duk a cikin wannan ƙaramin lokacin. Ya ku 'yan Najeriya, kada mu manta fa, mu masu arzikin gas ne da ma fetur, amma sai muka dogara akan man fetur kaɗai, muka manta da tarin ci gaban tattalin arzikin da ke jibge a cikin harkar makamashin iskar gas, muka kuma shiga facaka da kadarorin kuɗin ƙasar da sunan biyan tallafin da za mu iya samar da abin da ake tallafawa a cikin gida. Domin magance wannan matsalar, nan da nan muka ƙaddamar da shirinmu na CNG don canza jigilar motocinmu zuwa amfani da iskar gas na cikin gida. Hakan shiri ne na ceton sama da naira tiriliyan 2 duk wata da ƙasarmu ke kashewa wajen shigo da tataccen mai da diesel, inda za mu zuba waɗannan kuɗaɗe a wuraren da za su amfanar da 'yan Najeriya. Domin kawo ƙarshen wannan badakala, mun shirya tsab da raba kayayyakin sufuri miliyan 1 a kan kuɗi mai rahusa da babu tsada
ga motocin 'yan kasuwa masu jigilar mutane da kayayyaki. Waɗannan kayayyaki a halin yanzu su ne ke cinye kashi 80 cikin 100 na kuɗaɗen da ake kashewa wajen shigo da tataccen man fetur da dizil. Gwamnatinmu ta fara rarrabawa da kafa cibiyoyin juya ababen hawa daga masu amfani da mai zuwa harkar iskar gas a faɗin ƙasar nan, tare da haɗin gwiwar kamfanoni masu zaman kansu. Mun yi imanin cewa wannan shiri na CNG zai rage farashin sufuri da kusan kashi 60 cikin 100, kuma zai taimaka a ƙoƙarinmu na daƙile hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatinmu ta baiwa matasa kulawa ta hanyar kafa tsarin rance ga ɗalibai mai suna NEL Fund. Yanzu haka an saki kuɗi da ya kai naira biliyan 45.6 ga ɗalibai da cibiyoyinsu daban-daban, kuma ina kira tare da ƙarfafa gwiwa ga ƙwararrun matasanmu da su yi amfani da damarsu wajen cin gajiyar shirin. A gefe ɗaya, mun kafa hukumar bayar da lamuni ga masu bukata da aka zuba wa kimanin naira biliyan 200, duk don taimakawa 'yan Najeriya su samu muhimman kayayyaki ba tare da buƙatar biyan kuɗi nan take ba, wanda hakan ya kawo sauƙi ga miliyoyin mutane su mallaki ababen da ba za su iya mallaka nan take ba. Mun yi haka ne da rage cin hanci da rashawa da kuma rage musayar kuɗin takarda. Ko a satin nan na sake bayar da umarnin a saki ƙarin kuɗi har naira biliyan 50 ga hukumar NEL Fund da Credit Corp daga cikin kuɗaɗen da EFCC ta ƙwato daga hannun ɓarayin gwamnati don baiwa matasa ƙarin lamuni. Bugu da ƙari, mun samu zunzurutun kuɗi har dala miliyan 620 a ƙarƙashin shirin Digital and Creative Enterprises da aka yi wa laƙabi da IDICE don ƙarfafa matasanmu ta hanyar samar da miliyoyin ayyuka na fasaha da za su samu damar zakaran gwajin dafi a duniya. Waɗannan tsare-tsaren sun haɗa da shirye-shiryen yaye matasa miliyan 3 a ɓangaren fasaha da ake kira 3MTT, wanda abin takaici kuma abin kunya an lalata da kuma ƙone ɗaya daga cikin cibiyoyin wannan shiri a jihar Kano a lokacin zanga-zangar. Baya ga waɗannan akwai kuma shirin gwarazan ƙwararru mai taken Super da cibiyar nazarin matasa ta Najeriya NIYA, ga kuma shirin zaƙulo haziƙan matasa na TEP da dai sauransu. Dukkansu mun tanadarwa 'yan Najeriya ne. Har ila yau mun saki sama da naira biliyan 570 ga jihohi 36 domin faɗaɗa shirye-shiryensu na tallafawa rayuwar al'ummomin jihohinsu, yayin da ƙananan 'yan kasuwa 600,000 suka ci gajiyar tallafinmu. Ana sa ran ƙarin ƙananan 'yan kasuwa 400,000 su ma za su amfana. Bugu da ƙari kuma, mun ware lamuni na kimanin naira miliyan 1 ga kowane mutum ɗaya daga masu ƙananan sana'o'i har 75,000 da za a fara rabawa daga wannan watan. Kana a cikin shekarar da ta gabata, mun ƙirƙiri ƙananan sana'o'i har guda 250,000, kuma akwai ƙarin manyan cibiyoyin koyar da sana'o'i har guda 5 da za mu buɗe nan da watan Oktoba. Akwai kuma naira biliyan 1 da aka ware ga manyan masana'antu a ƙarƙashin lamuninmu mai kuɗin ruwa sau ɗaya don bunƙasa yawan masana'antu a ƙasar nan da zai kawo ci gaba. A makon da ya gabata ne na sanya hannu kan mafi ƙarancin albashi, wanda ya sanya a yanzu ƙaramin ma'aikaci a Najeriya zai riƙa karɓar mafi ƙarancin albashi na aƙalla da naira 70,000 a duk wata. Watanni 6 da suka gabata a Abuja, na ƙaddamar da kashi na farko na shirinmu na gina gidaje a birnin Renewed Hope City and Estate. Wannan aiki shi ne kashi na farko a irinsa guda 6 da muka tsara za mu gudanar a faɗin shiyoyin 6 na ƙasar nan. Kowane ɗaya daga waɗannan biranen zai ƙunshi aƙalla rukunin gidaje 1,000. Ita kuwa Karsana za a samar da rukunin gidaje kimanin 3,212. Baya ga waɗannan ayyuka na gine-gine, mun kuma ƙaddamar da sabbin rukunin gidaje na Renewed Hope Estate a kowane jiha. Kowane rukuni ya ƙunshi gidaje 500. Manufarmu ita ce mu kammala jimillar rukunin gidaje 100,000 a cikin shekaru 3 masu zuwa.
Wannan yunkurin bai tsaya ga samar da gidaje kawai ba, har ma da samar da dubban ayyukan yi a faɗin ƙasar nan a yayin aikin gine-ginen, kamar da zai haɓaka tattalin arzikinmu. A ɓangaren noma muna bayar da tallafi ga manoma don ƙara samar da abinci a farashi mai sauƙi. Sannan na ba da umarnin cire haraji da ma sauran nau'ikan charges da ake karɓa a kan kayayyakin abinci da magunguna da suka haɗa da shinkafa, alkama, masara, dawa da magungunan da sauran kayayyakin haɗa magunguna har na tsawon watanni 6 masu zuwa, a matakin farko na ƙoƙarin rage farashin abinci da magungunan. A kowane lokaci ina kan tuntuɓar gwamnoninmu da manyan ministoci don hanzarta samar da abinci ga al'umma, kamar yadda muka hanzarta raba buhunan taki ga manoma. Manufarmu ita ce mu noma cimaka fiye da hekta miliyan 10 na fili. Gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin bayar da gudunmawar duk wani abin da wannan shirin zai bukata, yayin da jihohi za su bayar da gudunmawar filayen noma. Hakan zai samar wa miliyoyin al'ummar mu aiki da kuma ƙara samar da abinci. A cikin 'yan watannin da suka gabata, mun kuma ba da odar sayo na'urorin noma irin su taraktoci da na'urar sauƙaƙa noma da darajarsu ta kai biliyoyin nerori daga Amurka da Belarus da kuma Brazil. Ina tabbatar muku cewa kayan aikin suna nan akan hanya. Ya ku 'yan Najeriya, musamman matasanmu, na saurari aman kokenku, na fahimci fushin da ɓacin ran da ya sanya ku shiga zanga-zanga, kuma ina son in tabbatar muku cewa gwamnatinmu ta himmatu wajen saurari da magance matsalolin 'yan ƙasa. Amma kada mu bari fushi ya yi galaba a kanmu, ta inda za mu yi amfani da tashin hankali mu wargaza al'ummarmu. Dole mu haɗa kai don gina makoma mai nagarta, inda kowane ɗan Najeriya zai rayu cikin mutunci da walwala. Aikin da ke gabanmu na buƙatar taron dangi ne, kuma ni ke jagorantar wannan gamayya ta ma'aikatan a matsayina na shugabanku. An gudanar da ayyuka da yawa wajen daidaita tattalin arzikinmu, don haka lokaci ya yi da zan mayar da hankali wajen tabbatar da cewa ribar wannan aiki ta isa ga kowane ɗan Najeriya kamar yadda na yi alkawari. Gwamnatina tana aiki tukuru don ingantawa da faɗaɗa kayayyakin more rayuwa na ƙasa da samar da ƙarin damammaki ga matasanmu, wanda tabbas za ku gani a ƙasa. Kada ku bari wani ya ba ku labarin ƙanzon kurigi na cewa gwamnatinku ba ta damu da ku ba, ko da yake an shayi muku alƙawura a baya da ba a cika muku ba. Ina so ku sani cewa muna cikin sabuwar gwamnati ne, sabon zubi, sabon zamani na sabunta fata. Aiki muke muku tukuru, kuma sakamakon aikin zai bayyana nan ba da jimawa ba, ta inda kowa zai shaida kuma ya ji ɗanɗanon daɗinsa. Ku bani dama mu yi aiki tare don gina kyakkyawar makoma ga kanmu da kuma 'ya'yanmu masu zuwa. Mu zaɓi kyakkyawan fata maimakon mummuna, mu zaɓi haɗin kai maimakon rarrabuwa, mu zaɓi ci gaba a maimakon koma baya. Tattalin arzikinmu yana farfaɗowa, kada mu shaƙe masa numfashi. Yanzu da muka shafe shekaru 25 muna jin daɗin mulkin dimokuraɗiyya, kada maƙiya dimokuraɗiyya su yi amfani da ku wajen tallata ajandarsu ta rusa doka da tsarin mulkin ƙasar nan, wanda yin hakan zai mayar da mu da dimokuraɗiyyarmu can baya. Ina gaba dai. A ƙarshe, ina kira ga jami'an tsaro da su ci gaba da wanzar da zaman lafiya da doka da oda a ƙasarmu, bisa la'akari da yarjejeniyoyin haƙƙin ɗan adam da Najeriya ta sharar taɓa hannu a kai. Tsaron rayuka da na lafiya da dukiyoyin dukkan 'yan Najeriya su ne abu mafi muhimmanci. Na gode da kulawarku, kuma Allah ya muku albarka. DCL Hausa.